Poli gidan bankashi, Poli ba sauƙi, su ɗan ƙwaƙur dai sun cika wandonsu da iska sun fece. Wohoho, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Malam Jamal, domin Malam Jamal ya raba kaya, ya ba da gashi, iya gashi, ya ba da citta, ya ba da kanumfari har ma da masoro. 'Yan matan social works wallahi sunansu sori, ya ba su aiki, ya ba su kaya. Mami kan jaki, Hannatu kan kare, Fatun Azare kan kwado, Zainab Musa kan bididdigi, Fatun Birnin Kudu kan alade, Khadija Ahmad kan kunama. Aisha ita kanta bai batta ba, ya bata kan tinkiya. Sannan Ukuti ma bai kyale ta ba, ya bata kan akuya. Sannan Wasila bai ga girmanta ba, ya bata kan bididdigi. Zainab Salisu kuwa ya bata kan gwano. Sannan he kakus ɗina, wai bai duba darajar kakus ɗina ba, ya bata kan kwado. Kai wannan cin mutunci yayi yawa. Hafsa kuwa tab sa'anta Hafsa sunansu sori, daga mai kan alade he mai kan jaki sai mai kan kunama. Wohoho, space lady kuwa abin ba a cewa komai. Ina